san wanda zai yi ta ki shakurmin ki na ce sarauniyata habibiyata kun ce gimbiyata a gurin ki zana kauda shi mai mugunta ni sahibin ki ne wanda zai yi rata ko gasar soyayyar za a yi na mota gambo ni nura maza sahibin ki ne ki duba akan ki ne ya ba da faduwar gaba ko cikin yan mata da ke kina gaba sarauniya ta zance na ne ki duba ni sahibin ki ne kin gaban gazaba na ni zai cikin soyayya